Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Risoli daɗi daɗi, risoli gardi gardi, risoli tun da safe, risoli ne mabuɗi, risoli in kana shan risoli gardi gardi, risoli in kana shan risoli ka fi faɗi, risoli in kina shan risoli a ji kauɗi, risoli idan na sha zana ba wa ƴan uwana, risoli in na hango ta zana kai kuɗina, risoli ko da safe shi ko da rana risoli daɗi kamar na so da ƙauna risoli don ka fara shi ba bari ganina akwai risoli kafe akwai risoli madara risoli gatiri in wani kamfani da girma pure black coffee ne za ku sha da daɗi risoli na da naftak nan yana da karko risoli daɗi daɗi risoli garɗi garɗi. Na zan same su ranka dade. Idan nake ganin ya zakari kamar shekaru sun ja a sai gudun tsiya ne da shi. Na bi shi ina bin shi ba inda ban bi su ba yanzu haka magana nake maka ya bace mu. Kash, na yi takaicin wannan na so duk su biyun su kwana a lahira. Wala gaskiya haka ne ranka. Yanda na ga alamunsu ba zan huta ba don suna so su ga bayana to ni ne zan ga bayansu. Wannan gaskiya ne. Haka yake. Morris, idan ka samu min su zan baka tagomashi mai tsoka kuma zan saya maka gida mai kyau a garin nan kaga za ka tashi daga inda kake ka dawo wannan sabon gidan. A ga shi kenan ni ko sai in tattaro iyali na su dawo kusa da ni ma gani a kusa da kai. A ban saya maka gida don ka dawo da iyalinka ba. Abin da na sani yadda nake neman mata kai ma mata za ka nema. In ba ka da kuɗin da za ka kashe musu za ka ɗaukan kuɗin na baka sai ka kashe musu. Wannan ma arziki ne ranka ne kuma ni Morris shugaban entertainment na gidanka duk yadda ka dama haka zan sha kuma tun da ka min wannan alkawarin ina tabbatar maka da cewa insha Allah duk inda suka shiga suka fita sai na zakulo su na sake gano maka inda suke. Kai gafara can na gaji da gafara sa ban ga kaho ba kullum haka kake faɗa zakar fiye a ce ka kasa kama shi
to sai ka biya min bukata na zan biya maka naka in ba haka ba san ba zan yarda ba saboda ka san ina cikin tashin kai hankali babban mutum ne bai kamata kana magana biyu ba kuma shi ya zakarin nan Darasi, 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 darasi. Darasi, darasi, darasi. To, gashi, gashi, Allah ya tsare. To fa, dan matso haka. Ta. Yanzu fa? To, ni ma ai shine na gani. A'a ba ai shine ai ba yanzu ina maka dosa. Wato gaskiya ina gani ba? Ina ganin abin da ya fi shine ba? Mu yi ƙoƙari yanzu mu kama hotel ko da ɗan ƙarami ne. Kina ji? Mu samu ɗaki mu zauna mu nutsu sai kuma mu san menene abin yi. Hotel? To amma kana da kuɗin da za ka kama mana hotel ɗin ko? Haba Bili, haba Bili. Yaushe muka fara haka da ke? Haba. Ke kin san ni na san kina da kuɗi. Ni ne ban da kuɗi. Ke ki yi tattalin kuɗinki. Ke kin san waƙiya da ta faru da kuɗi na. Kuma yanzu muna maganan ya za a samu mafita kuma kira ce baki da kuɗi kar mu haka da ke mana. Haba. Kuma shi kenan yanzu dan ina da kuɗi sai na je na kashe kuɗaɗen na ta kowace hanya hotel fa ka ce hotel kuma a kowace rana fa sai mun biya kuɗi fa. Haba. Ba wai ina nufin wannan hotel za mu zauna ne wai har iya rayuwar mu ba. A'a za mu yi zama ne na wucin gadi na ɗan lokaci kaɗan. Yanzu kin ga mun sha da ƙyar mun fito ga rana ga yunwa ya za a yi mu iya wani tunani. Ina nufin mu je mu samu wuri mu zauna a hotel ɗin nan kwana ɗaya biyu hankalin mu ya dawo sai ko mu duba mu ga menene hanya mafita a tattare da mu. Ina gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ka canza wata shawarar kawai. Haba Bili. Shikenan. Akwai wani yaro na da yake dan mun share-share. Ina ganin in dai yana gari mu je ɗakin shi. Duk dai da ba haka aka so ba. Mu je ɗakin shi Allah da sai mu zauna mu ga me abin yi. Yayi mu je. Nan ne mu bana ina tsaro kan. Waye? Ni ne Shehu. Shigo. Tashi ki ci. Allah sarki. Hutu na ka siyo ma? Na gode sosai.
Ina kuma za ka je? Ban gane ina kuma zan je ba. Daga ina nake kika kirawo ni? Daga gidanmu mana. Haba mana, amma ka san fani kaɗai ce fa a cikin gidan nan ba kowa. A'a. To dan ke kadai ce sai me? Ni maharraminki ne? Shehu kenan. Yau ka sani ba maharramar ka bace, da can duk baka sani ba sai yau. Haba mana baby. Na yi kewarka. Ban taɓa samun kamar ka ba a soyayya, kuma bana jin zan samu ko nan gaba. Idan baki da hankali, to ni ina da hankali. Kina ji na ko? Dama abin da yasa kika kirawo ni nan kenan? To ina so ki sani ni ba dan iska bane. Kuma ke ma da baki san annabi ya faku ba, ina roƙon Allah ya shirye ki. Shine zaka ture ni? Na ture ki. Baka tsoron abin da yake ciki na ya samu matsala? To dama can na gama gano baka kauna abin da yake cikin ciki na, dan haka ni ma garan kashe shi kowa ya huta. Garan Ya, bari mana. Ya guri, bari mana. Bari mana. A'a, garan kashe shi kowa ya huta. Kowa ya tuba don mu ya bala da. Kai, bari ma dai cika zan nan jiya take. Wallahi ka dan ga gani shehu hutu. Ka alquran kuma ka zan nan fata jimage. Maganin biri karan maguzawa. Gaskiya Bili, wannan kawar take ba karamar matsiyaciya ba ce wallahi. Ni fa kin ganni nan, shi yasa ni ban taɓa yadda da ɗan adam ba, saboda ɗan adam ba abin yarda ba ne. Idan ka ga mutum a rana, kawai abin da za ka yi ka sa kafa ka tunkuɗa shege sake faɗawa rana. Amma idan ka kuskura ka yi kuskure ka ɗauko shi ka kawo shi inuwar da kai kake zaune kake sha, a ƙarshe in ya miƙe kafa kai zai buge ka faɗa rana. Ai kai dai kawai bari fi'e, tun ɗazu kawai zuciya ta sake-sake take akan rashin mutuncin da zan yi wazi. Ni fa ko ban ƙi a ce na samu bindiga na fasa mata kanta ba, ko kuma na take ta da mota. Ni ban ma san me ya kamata mai mata ba, kawai dai Allah ya kai mu gobe ba zama neman ta. Ki kwantar da hankalinki, ba yanzu ba. Kamar ya kenan? Ai bai kamata mu biye ta zuciya ba, mu ce yanzu za mu je mu ɗauki fansa ko za mu je mu kai musu hari ko wani abu. A duk lokacin da abi irin wannan ya tashi, nutsuwa ya kamata mutum ya yi, ya tattaro hankalin shi wuri guda, ya yi nazari, ya yi tunanin me ya kamata ya yi. In ba haka ba sai mutum ya faɗa da na sani. Kuma fa gaskiya ne fi'e. Kin ga dai yanzu ba zai yiwu a ce mu nemi mutanen da suke neman mu. Na tabbata duk inda suke yanzu sun bazu ko ta ina suna neman inda za su gamu. So mu koma mu zauna mu shiru mu yi nazari. Kuma fa gaskiya ne fi'e, shi yasa nake yin ka. Duk yadda abu ya so ya ɓaci to sai ka dawo da shi kan hanya. Fi'e yanzu ba wannan ba ma, yunwa nake ji, yunwa. Gaskiya ba zai yi ba fi'e, ba zai yi ne ta wahala da kai ba. Kai fa namiji ne, kuma duk inda aka san namiji shine fa shugaba. Bili, haka ma za ki ce? Duk wannan kudin da kika samu kike wannan wadakan kike wannan fankama da shi fa ni ne fasila da har zaki zo kina min guri. Kai Allah wadaran zai wallahi, duk ita ta faɗa maka akwai sauran kuɗin nan da kake nema ka ga bayan su. Shikenan ni yanzu bari na tashi na je na fita, sai na nemo maka ko white rice ne
ni kuma sai na nema kai na farfesu tunda ai kuɗin nawa ne. Ke tsaya, wallahi baki isa ba. Duk abin da kika kawo ni ma shi zan ci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kan na shiga uku, PA ka zame min kaddara. Ko ma me zaki faɗa? Shikenan ka jira ni. Yawa da Allah, da ruwan sanyi da kuma yogurt sai ki tafi mun ki hada ki tuwo mun da su. Zaka ga yogurt. Yanzu a wani hali ka bar ta? Faduwa ta yi shine ni kuma na ga ba yadda zan yi shine na yi tawowa ta. Ta ya za ka taho ka bar ta? Maimakon ka kira likita tukunna kafin ka taho daga gurin mu je. Kai yaran nan ne kam. Mu je. Sahila, ya jikin naki? Da sauƙi. To Allah ya baki lafiya. Tashi ki shirya mu tafi asibiti kin ji? Mu je likita ya duba ki. A'a, kawai ki bar shi, na samu sauƙi a yanzu. Haba Sahila, ta ya za a yi in zo in same ki in bar ki a wannan halin da kike ciki? Dan Allah ki haƙuri ki tashi mu tafi asibiti kin ji? Kin ga idan muka je likita ya duba ki, daga nan sai ki koma gidanmu da zama ko? Shikenan a can za ki fi samun kulawa. A'a Hajiya ki banni kawai, shi ma baya son ciki, shi yasa gara in kashe shi in huta, shi ma ya huta. Haba Sahila, inda za ki cire cikin nan da tuntuni kin kashe shi, ba sai ya kai haka girma ba. Sai yanzu da aikin gama ya riga ya gama Sahila? Tashi mu je kin ji? Ya haƙuri dai na kukan, kya girke kai a ɗaki ke kaɗai kina kuka? Tashi mu je asibiti. Kya zauna a ɗaki ke kaɗai kina ta faman kuka Suhaila? Ko a waya ba za ki kira shi ko kuma ki kira ni ba? Tashi mu je. Ya haƙuri bar kukan ko? Mu je bita can kake faɗi. Hankali sannu. Kya zauna ki girke kanki da tsohon ciki kina faman kuka a ɗaki? Dear, don't worry yourself. Abin da ya faru ya riga ya faru and you cannot change it. What kind of betrayal is this? Sun sa ni na ci amanan mutumin kirki, gashi sun bar ni ba komai. So yanzu ya za ka yi? Lokacin da ka zo, I told you not to do it. Amma ka je ka yi, yanzu ya za ka yi? To kaga sakamakon cin amana ko? Ba zan bar su ba. To me za ka musu? I have some facts with me. Ko su bani kuɗina ko kuma na santa inda zan bullo musu. My dear, kar ka yi abin da fa zai dame ka. Ka san yadda mutanen nan fa suke, kuma kai kake bani labarinsu. Ki bar ni kawai. Ni na san abin da zan musu. Yan bara uba. Assalamu alaikum. Alaikum. Bibi albishirinki. Goro. Ina umma. Umma tana ciki, me ya faru ne wai? Na samu aiki. Alhamdulillah. Umma. Umma ina interview da na je na Solid Liquid. Na tun kwane. To sun kira ni, sun bani aiki, kuma sun bani gida, sun bani mota. Sabuwan! Sun bani gida, sun bani mota. Sabuwan! An baka mene? Gida an bani mota. Allah! Ya Sabuwan, alhamdulillah. Congratulations, baby. Thank you, my love. Ya Allah! Ya Allah! Umma tashi, farin ciki. Sabuwan! Allah! Allah ya sha alhamdulillah. Ni fi yanzu ko da za a dakatatawa
wannan hidimar auren da an yi shi kawai yanzu nan kawai an yi an wuce gurin kawai lokaci ɗaya kawai. To ai yanda ka ce ai haka za a yi. Tunda kin ga gashi yanzu damuna ta yi albarka, gona ta yi yabanya, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Kin ga shi kuma idan muka cire wannan amfanin gonan shi kuma sai mu yi wani abin da shi. To ai kai ne malam, idan ka samu kuɗi sai ka mance da sabgogin da suke gabanka. Matsala na da kai kenan. To ke an ga miki talauci wasa ne? A fa ƙauye miki. Kai ne? Ka dan samu danshi kai ma ba za ka dan more rayuwarka ba. Ai ka samu dama sai ka dan dama da kai. Haka ne kamar. Sai dai Allah da ya rufa mana asiri kawai. Amin. Ai ba abin da mu cewa Allah ya godiya. Gaskiya sai godiya alhamdulillah. Ai alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya ka rufa mana. Fasaha yana ciki? To shi kenan. Yawwa. Na zo wajen ka ne. To, lafiya me ka zo min a gida ni ban gayyace ka ba. I've been calling, you're not picking your calls. To dole ne sai na ɗau wayanka. Kai ka siya min wayar ko kai ka haifan da dole an ci sai na ɗau wayanka. Me yake tafa da kai me ya kawo ka? Kai ne fa ka nemo ne ka sa na bar mutane na. Kai ne za ka kai ma excellency magana. In ma ba za ku tafiyan da ni ba, please ku cika promise da ku yi mana. To min ki ba za mu yi tafiyar da kai ba, sai ka yi wadda za ka yi. To akwai ta hanyoyin da zan dan billo ai because you cannot just betray me like that. Haka ka faɗa to do your worst. Kai bari ka jin gaya maka ba John kake ba ko John Travolta ne kai ba za ka zo ka faɗo cikin gidana ka zo ka gaya mun magana ba. Kai get out of my house. Haka ce ko? Get out of my house na ce. Nonsense. Ba wani abu. Kawai kowane kare da doki sai ya zo ya dinga shigo mutum gida kana. Kai zo nan. Bari ka jin gaya maka. Duk wanda ya zo guri na ka ce ya kira ni in bai da nomba ta yi tafi. Haka yau ina bacci aka dinga buga kofa ka sa aka tashe ni. Sadakan nan ba shekaran jiya na gama ba ne? To bari ka jin gaya maka duk wanda ya zo guri na ya kira ni. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Fangel! Ƙaryanki ta ƙare yau. Morris kenan. Ƙarya ta ce ta ƙare ko kuma taka ce ta ƙare? Me kike nufi kenan? Gani ne hankalinki a kwance. Gaskiya fiye kai shi'umin mutum ne. Kai? To ni wasa ne? Gaskiya na ga alama. Kai? Sha sha sha. Su su su. Officer Musa. Ranka ya dade. Lafiya kalau ya kake? Alhamdulillah. Ya ayyuka ya fama da jama'a? Alhamdulillah muna nan muna kai. Kai sannu fa. Yawa. Amma lafiya ranka ya dade ka kira ni. Lafiya kalau akwai wani magana da nake so mu dan tattauna. Ina jin ka. A kashin gaskiya na yi ma ronin mai ɗina rashin kyautatawa. Ka tuna batun arrest ɗin shi da aka yi? Bare na sani ba akan maganar kwaya ba? Exactly. I framed him. What? Na san ka koma fatin gwamna amma ban san da wannan maganar ba. Sun kira ni sun mun fake promises. Na yi masu aiki sai suka juya min ba. Very unfortunate. Amma wannan abun bai yi daɗi ba. Idan na koma wajen su Mustapha ɗalibi ba rafshe da ni ba. But I have some facts wanda idan ka taimaka mun zan yi amfani da su in rama nima duk abin da suka. Amma ka san wannan maganar tsakanin da kai ne ba na son wani shi. Gaskiya ne tunda abin haka yake. Za ka gabatar min da hujjojinka ni kuma na san yadda zan yi. Very good, my friend. Wato kai baka da burin da ya huce kaga ana zalunci ko? Ka bibiye ni na farko baka yi nasara ba. Ka zo kana bibiya na biyu duk da haka baka daddara ba. Kai a tunaninka ba wani tugu muka shirya maka ba? Fangel ki haƙuri. Ki haƙuri Fangel. Morris. Yaro man kaza. Har yanzu Morris baka san dawar garin ba. Baka san waye Alhaji Maliya ba. Shi yasa kake ta wani zakewa. Ni na san Alhaji Maliya kaman yunwa ciki da. Ina tare da Alhaji Maliya tun muna ƙuruciya. Ba abin da za ka samu ƙarƙashin shi bar da asara. Shi yasa ko lokacin da muke yara ake kiran shi ake mushi take da cewa Alhaji Maliya ƙwallon shege. Maso zama da ku ya juri asara. In bai yi ta sallah ba ya yi ta kayan sawa. Wannan abin da ake gaya ma Alhaji Maliya kenan tun muna samari. Ba abin da za ka mora a wurinsa. Ni kaina duk zaman da muka yi da shi ba abin da na mora. Sai dai me ka ci abinci mai kyau,
ka sa tufafi mai kyau, sai kuma tarin alkawarurruka na ƙarya waɗanda ba a cika su. Wannan shine Alhaji Maliya. Kai ma ina so tabbatar maka da cewa abinda za ka girba ƙarƙashin Alhaji Maliya in banda lalacewa da ɓanɓalcewa. Yaya, naji, na gode da nasiha. Ni yanzu yaya, a yi haƙuri a sake ni in Allah ya so ya yadda ba zan ƙara shiga harkanka da Alhaji Maliya ba, ƙara je can ita harkar entertainment ɗina. Ke ki ji shi, wai yaya, ni ne kuma na zama yanka? Ƙarya kake, ni ba yanka ba ne. Kuma kawai kai a shiriritarka, a haukarka, kawai kana ganin duk wannan wahala da muka sha, muka yi faɗi tashi mu kagara mu gangara nan, muka je muka kamo ka saboda mun yi amfani da experience. Kawai haka kawai sai mu ɗauka, sai mu sake ka, mu ce to Morris tafi, mun sake ka saboda mu shashashu ne, ba mu san abin da muke ba. To tun da kaga mun kama ka, ba za mu sake ka haka kurin ba, dole sai ka biya mu, sai ka biya mu saboda me kai ka samu a cikin wannan wahalhalun da muka sha, ko ba haka bane? Bili idan ko ba haka ba, to in ba haka ba me ya, in ba haka ba me, ka kira Alhaji ka gaya masa kana buƙatan kuɗin da mu za mu sake ka. Ga waya. Wannan mai sauƙi ne yaya. Bili. Ba damuwa yaya, zan kira shi a buɗe min wayata. Ga wayarka. Menene fil ɗin? 442. Lambarsa tana sama. Ita ce. Yaya karka kashe ni. Wai kai wani irin shashasha ne? So nawa ina kiran ka baka daga waya ba? In ba kama ta bane ai sai ka sanan mun ko? Ba shi bane, Zakari ne ke magana. Ina Morris din yake? Gashi nan. Yi magana da shi. Yalla bai. Morris ne, ni ne na gaban goshin ka da yalla bai. Wallahi ya sai tuggu ne. Tsarawa suka yi suka kama ni da shi da wata kyakkyawan yarinya sai gana mun azaba suke. Yalla bai a cece ni. A cece ni yalla bai a dube ni. Ka ji shi ko? Ka ji shi ko? Zakari, kar kai wasa da ni. In ka ɗauka na barka ne wallahi ba zan taɓa barin ka ba. Naji, amma duk wannan ba shi ne yasa na kira ka ba. Morris dai yana hannunmu. Idan kana buƙatar ka sake ganin shi, sai ka ba mu naira na gugan naira miliyan 20 kuma ka biya lakadan ba ajalan ba. In ko ba haka ba, sorry, ba za ka sake ganin shi ba. Idan gobe na so in sake ganin sa ba. A? Shi kenan mana. Sai mu kashe shi in huta. To ku tambaye shi. Ina da naira miliyan 20? Idan ina da shi sai ya fanshi kansa. Idan kuma babu sai kuma duk abin da kuka ga dama. Albashi nake biyan shi, ba kyauta yake min aiki ba. Amma ka sani Zakari, kai da wannan yarinyar ba zan taɓa barin ku da rai ba. Aiki banza, aikin wofi kawai. Hello? Yalla bai. Ka gani ko? To wannan shine Alhaji Maliya. Idan kaga ya fitar da kuɗi, to akan matan banza ne, ko kuma akan aikin banza. Na san shi, na san Alhaji Maliya fiye da kaina. Idan yau za a bani alƙalami da takarda, zan rubuta labarinsa tun daga farko har ƙarshe, ko ba zan yi kuskure ko da kalma ɗaya ba. Yaya na yadda. Na tabbatar yanzu kafi ni gaskiya akan wannan maganar. Amma ni yaya, na san kana da zuciya mai kyau.
da za ka sake ni wallahi ni ba zan ƙara shiga harkan ku ba. Ina da iyali yaya. Ina da iyali. Morris, baka ga komai ba. Billy, tashi mu tafi. A'a, to kuma shi ya zami da shi kenan PA? A nan za mu bar shi. Ko ya mutu ko ya yi rai, a nan za mu bar shi. Rike mu. Aikin banza aikin wofi. Idan wasu sun zo da rana su tafi daga gogon washe gari in sun gashi sa tafi da shi in ba wanda ya gashi ya muta wurin. Zancen banza ba. Dan karkace mun yaya na take na ce mun yaya. Ya kara mai da taurin kai ne. Kara mishi. Kara mishi. Yawwa. Wallahi. Mai na kwana? Lafiya lau Safwan. Ka fito? Wallahi na fito. Mai na kwana? Lafiya lau yar albarkuta. Yan tashi lafiya? Ya kokari. Ina kwana yaya? Lafiya kalau Ummu Salma. Ina kwana an ce Shara? Lafiya kalau. Umma yau insha Allah zan shiga sabon ofis dina to ta yamu da addu'a. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ubangiji baka kariya. Amin. Sannan Safwan, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana. Dama akwai su, amma ka ƙara. Ka dubin da Allah mana sauyi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kowa mamaki yake ji. To Allah kenan shine mai yanzu. Ka kula. Kakka raina wani a gurin aikin nan. Ka riƙe amana. Ka riƙe gaskiya. Allah Ubangiji maka albarka. Amin ya hayya ya kai. Allah ya tsare min kai. Amin ya hayya ya kai. Allah ya ƙara hasasa arzikinka. Na gode. Allah ya tsare ya sai an dawo. Amin Ummu Salma sai na dawo. Allah ya baka sa'a. Na gode. Amina. Amin. To, Allah ya kiyaye min kai, Allah ya dada kai lafiya, Allah ya tsare ka daga sharrin mahasada da maƙiya, Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah kuma ya ƙara maka tsoron shi da bin gaskiya, Allah ya sa ka fara aikin nan a sa'a. Amin ya hayyu ya qayyum matata. Ka dai ji nasihar da ummata mana, to sai ka kiyaye. Insha Allah, wato Yusra babu abin da nake jin daɗi sai irin yadda Allah Ubangiji ya mallaka minki a matsayin mata wacce kuma kullum burinta ta ga ta nisanta ni daga saba ma Ubangiji. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Yusra, na gode. Na gode. Godiyan bai kuma. Yusra, to ai samun irin ku yana da wahala. Na gode. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Amin my love, sai na dawo. Yau bye bye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, Sadiya, ke ne a tafe? Ni ce ina wuni Hajiya. Fiya lau ina gajiya. Ba gajiya. Sannu. Sannu. Yawwa, daga ina ka? Wallahi daga gida. Ayya, ya mamanku? Tana nan kalau. Masha Allah. Amma wa ya nuna miki inda muke? Ranan ne muka yi waya da Kabiru, shine mun kwatance na zo. Allah sarki. Dama Hajiya na ce bari na zo na baki hakuri akan abubuwan da suka faru ne. Ki rike mu da gaskiya da amana. Amma kwata-kwata abubuwan da ya faru ban ji daɗin su ba. Kar ki damu Sadiya, ba komai ai ya riga ya wuce. Kar ki damu. Hajiya, Kabiru nana ne? Yana nan. Bari in kira miki shi. Kabiru! Kabiru! Sadiya ta zo duba ka. Na'am Kabiru. Kin karaso? Na karaso. Yawa.
Darasi, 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 darasi. Sadiq, sannan wannan ƙauye da zaka je na Lamarudu, ka sani, na sani, akwai gaggagaggan barayi da 'yan fashi, har akwai masu garkuwa da mutane, kuma ana aikata abubuwa marasa kyau daban-daban a wurin. Don haka, you have to be very careful. Okay, sir. Ka yi haƙuri, Kabiru. Sadiya, me faru? Abubuwan da suka faru, kwata-kwata ban ji daɗin shi ba. Duk da dai daga farko, na ji abin wani iri. Amma da na zauna na yi tunani, sai na ga kuskure ne, wanda kowane ɗan adam yana iya yin sa. Na fahimta, saboda ai ka riga ka yi nadama. Amma na so na fahimtar da mahaifina, ya gaza fahimta. Ya ce ba zai yiwu ba. Sadiya, ki kwantar da hankalinki. Kabiru, aure za a mu. Za a aura min wanda ba san shi nake yi ba. Kuma babu abin da zan iya yi a kai. Domin na yi ƙoƙarin yin wani abu. Amma ban ji daɗin abin da ya biyo baya ba. Shi yasa na ce bari na zo na faɗa maka. Domin mu yi ban kwana. Don watakila wannan shine haɗuwanmu na ƙarshe. Amma Kabiru, ina so ka sani, a duk lokacin da ka tuna da ni, ka sa a ranka duk inda nake, ina tare da soyayyarka a zuciyata. Don da shi za a binne ni a har kabari. Saboda tun da nake a rayuwata, ban taɓa son wani ɗa namiji ba, kamar yadda nake son ka, kamar yadda kuma zan ci gaba da son ka. What? I will be there right now. Lafiya ko ba? Let's go, let's go. Shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Islamic medicine.
don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wa'annan lambobin. Jume, hai tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko? Hai tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Hai tashar wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen magani mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garba da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. A rayuwar nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan naga darasi, kin je naga darasi. Rayuwar nan naga darasi, kun ga naga darasi.